Shairan Bera TV. Ya umma hakikanin hadara ce, hakikanin hadara ce umma, hakikanin hadara, hakikanin hadara ce umma, hakikanin hadara, ya hakikanin hadara, kace aka sanna ba wata ba, ya tajalliyar zatin haɗi kice na zo ni kusa. La ilaha illallah rabbana ubangijin bayi, ka kadai ta ka ɗayan ta sarkin da ke rabon matsayi, ya ilaha sharila ka babu abun bauta sai kai kadai bayi, yadda du kaso kake yi Allah dogaran mu bayi, ka ninka ka kara yi kai ba da diya. Ya rabba mai gida taska marashin adadi, ya rabba sa'alai da sabban zuljudi, ya rabba abun gurbi a cikin ladabin da nayi dan na yo zaman faɗi, ga shige da ficen da aka yi ba kai kasa bayani, kuma ban ga mai ilawa ya tifka ba da kai baya ma'adi, in handadu akwai sha'anan kake buya da zahiri farki, ai babu fashiyar da bata buɗe ka ba hakikanin ahadi, yarje garanta yarda da aikina, ya hadi kar da ka bar na ambaci kayina, ya hadi ba abinda na sabi sa kayina, ya hadi ban san me kalbi ke nufi na ba da shi don gunjinta ya fi guna, in dai da rai rabo zai riske ni wata rana na hau jirgi in taho iraki gurin ka imama aliya don gazar gadi, imam ma san wannan ciwon nawa yana yi mun zugi, ya Hussein ku kira no kusa da gaggawa, da daina magagi Zainabul Kubra na tuba ki ya fi manga, ya kila ta mai take cikin wurin kike manga, ya kila ya fadalila abaskar da abane ya yi gumunga, ya kila mun hakaran 40 kuce in fito in tawo dan imam Mahdi, ya fadi masalamu alaiki ridallahu anki maulati.